Malam Tinubu Ja gaba ya karɓi ƙasa. President Tinubu Masu fushi su yi ta fushi. Abokina, ya ka yi ya haka na san ka zauna a wuri ko ana neman tunani nan na kansa ka zauna a inuwa ko dai ka ƙoshi ne? Ina ƙoshi take a wannan tsadar rayuwa da muke ciki? Alkur'ani inda ma za a bar ni kashe kaina kawai zan yi. Kashi kanka kuma. Alkur'an na je na jira wannan tsohon a kofan gidan aljanna. Wa gida? Ahmad Bola Tinubu mana. Ai yana zuwa sai na tsare shi. To. Na ce ba ka mana mulkin 'yan wuta a Najeriya ba? Sai na seta shi a hanya ya je ya karasa mulkin shi a jahannama. Kai? Jahannama kuma? To ba abin da ya so ba kenan? To ai kai din ma baka tsira ba. To ai kai duk talakan da ka gan shi a wuta. Karambani ne ta kai shi. A duniya baka yi kuɗi ba. Shugabanni suna sake baku wahala. Ka je lahira a sake sa ka a wuta. To shi me riban talaka? Wannan rayuwa Abokina kenan. abin ba sauki mutina. Mu dai kawai Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Kawai addu'a da zamu yi kenan. In ba haka ba gaskiya Najeriya namu sai gyaran Allah kawai. Kai, gaskiya Tinubu ya taba ka sosai. Ka bari kawai fa ba ma ni kadai ba kowa ne. Abin ya taba kowa ne. Kuma gashi kwanaki har murna kai saukan Buhari. Wallahi ne murna ashe na yi murnan bilfu ne. Baba ya sauka, kaka ya hau. Kaka ya hau. Aha, ai wannan ma ya fi kaka. Gaskiya ne. Kakan kaka ne wannan. Allah ko. Bari kai ba magana abin mutumina. Sai hankali fa. Abubuwan kenan. Ni da ka ganni ma anan. Wani aiki na samu. To ina ta nazarin aikin gobe zan fara. Gobe? Goben nan. Wani irin aiki kenan abokina? Aikin gadi mana. A gidan Alhaji Kukurku. Kai. Ina gaya maka ya ce kowane wata zai dinga biya na naira 30,000. 30,000. Ina faɗa maka ya ce ma har in ya ga aiki na yana yin kyau zai ƙara mun albashi zuwa naira 50,000. Kai, na taya ka murna. Ka bari kawai ai albashi na farko gidan sama zan gina. Gidan sama? Gidan sama zan gina. To da Allah in ka gina idan blok ɗin ya rage ina so ka ban zan gina hotel da shi. Ma kai sabon mahaukaci ne ko? Sai kuma ya kama tsoho ne ai. Da kuma ta wurin subscribing na YouTube channel namu mai suna S Dan Hausa. Mun gode.